mai bautar tsarkake shi dai sannan in ka yadda da manzon sakon ganai hakan shi kenan duk abin da ya tsara ni dai gare ni gyara kenan a kiraran hali wai ta fi san jini da kenan wani koshi kun san bai maganin irin yunwar nan daga kazar sarki ta shanya kwai wanwar kenan wani wayo in ka ji an saba alkawar nan kenan ai kamar masanin hanya in ya bi ta dodar kenan wani rance in ka ciyo ran biya fa karshe kenan to anan nama a dafe romuwarsa dan ya sannan mafaraucin su da in ya ishe guza shi kenan wata kara in ka ji wayan ka aje nan sannan maso gadan kirki isassa yake bida shi kenan tururuwa dan yunwa ta jingine bida shi kenan karyar da ka shuka ta kara da mata bi kenan kai sauri ka mance gunzuwa gara bi kenan ko gida in ba tsoho ni gare ni kango sannan da sharau in ba shanu yin saka ga shirme kenan za na kara bayanin yamji sako kidan shi kenan naga alkawari ma sauke shi yayi wuya kuma sannan masu zance na cewa ɗa na goye sarki kenan kuma suka faɗa girma ya zube kawai shi kenan godiya ga iyaye na kun gwadon hakan tseren nan in ka yadda da Allah shi ke da zamani kuma sannan mai dare mai rana cuta da magani kuma sannan sai ka kaunaci manzo abban su tima bango kenan sagunan da na zara na dau guda 100 nan ba su mi ko wayo na rabbi yayi nufi shi kenan zan warware sakar rabbi ya nufa kuma sannan da ziyam tur zan baku dan kadan cikin tarin nan